ga damban nan tsakanin aljanin kyallu da bahagon manta an dawo turmi na biyu. shi nan bahagon manta da ya sarkawo shi wallahi. Ga damban nan dai aljanin kyallu bahagon manta ana cin uwa. Gadan ban nan dai ana turmi na biyu wallahi tsakanin bahagon manta da shi da aljanin kyallu. Gadan ban nan dai sun raba kansu. Gadan bana tsakanin aljanin kyallu da shagon alin tarara. Wa gadan nan ta haɗu wallahi. Gadan nan dai an dawo. Shagon alin tarara aljanin kyallu. Dan bandan dai ana cin uwa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gadan bana tsakanin dan bakude da shi da Hassan. La ilaha illallah ya daure mai ciki wallahi. Ya bi shi a cikin hili wallahi. Wallahi dan bakude ya daure mai ciki wallahi. Wallahi ya daure mai ciki.
Murau ba gashi nan dai dan bagon Alasan ya kama shi wallahi. Gadan bannan sun dawo garkuwar Musan Kaduna. Gadan bannan dai kayi dan buci ko da uba ya fara kai mai naushi a wuya wallahi. Gadan bannan dai ana dauke ba dadi wallahi. La ilaha illallah ganan ya sa shi rawa wallahi, ya kara mai wallahi, ganan ya koro shi hakudin wallahi. Gadan wannan dai ka faɗan mace ya kai hari masu kyau wallahi. Gashi nan baba auta ya kirawo shi, gashi nan Allah yan baba auta dawowa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kurawa aljanan kalli ya bige shagon garkuwa wallahi, shagon Musan Kaduna. Allah ya bai sa ya bige shagon Musan Kaduna. A masoya nan dai sun zo ga lazu suna yi mai abin alkhairi. Gashi nan baba auta ya kirawo za su. Can masoya na kiran za su.
ya ce kuna ji jama'a. To ga yanar sarkin matasa yana da magana ya ce zai yi magana. Matsalar da ta samu gandun gidan ga zazu. To an zauna an yanke shawara hada mai gidan nan ko da yake ba nan an kira shi an yi bayanin abin da ya kamata a yi shi ne zai faɗa wa duniya ta ji kai ma kai fasin. shawarar ajon zazu ranar lahadi rana ya ta yau a wannan gidan dambe za a yi mai ajo a karrama shi kuma Allah ba shi lafiya. Masoya kudu da arewa da ɗan dambe kowa don Allah ya kawo nashi ɗauki da gudu maɗa da jamus da kudawa da zibota da ma wanda bai cikin su wanda a fegal wanda bai cikin ko'ina ana da yata kowa soya bikin zazu ranar lahadi rana ya ta yawon bayani kenan daga sarkin matasa na daidai ya ce ya gode sun gode suna ma kowa fata alheri kuma yawa mu dan wasa ne a yau kuma da gidan ba da haka ma ce ya ce kuma ya kuwa zazu a bai kuma su ne don Allah ya mai tala gadan bannan an dawo turmi na biyu tsakanin dan bakude da dan bawan alasan. ga damban nan dai garkuwar musan kaduna لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله عم بيجي من كربين شاغور ريزا كربون موسان كدونا بيجيش كربون شاغور ريزا كينا ga nan banan dai wallahi dan cali ne wallahi koran uban nan kai